ɗan liti, wai kaga gonar kawo Shehu ta yi yabanya sosai ko? Bana damuna ta yi albarka. Za a samu yalwar abinci ko ɗan liti. Mudi, kai baka kana ta mishi magana baya kula ka ba? Kyale ɗan renin wayo. Yana ji ana masa magana amma ko ya tanka. Ya yi haka ne saboda yana kiyaye ladabin da ake bi na cewa ba a so ana magana yayin da ake cin abinci. Sai na ga mu biyu ne kawai, sai kai kuma na uku. Waye zai mana faɗa don ba mu kiyaye ladabin cin abinci ba? Mudi kenan. Bari an baka wani labari, na san hakan zai sa ka gane kuskurenka. Labarin halayya mara kyau. A wani lokaci da ya wuce, an yi wani attajirin mutum wanda yake rayuwa a cikin wani ƙauye tare da ɗanshi. Mutumin yana matuƙar son ɗan nashi sosai, sai dai kuma baya jin daɗin wasu ɗabi'u marasa kyau da yaron nashi yake aikatawa. Da ya ga cewa damuwa ta masa yawa, sai ya yanke shawarar cewa bara ya je wajen malamin garin ya faɗa masa abin da ke damunsa. Wataƙila shi zai iya taimakonsa wajen shawo kan matsalar ɗan nasa. Ina wuni malam, na zo ne ko za ka iya taimako na kan matsalar da nake ciki. Wace matsala kake ciki Alhaji? Wato malam, ina da wani ɗa ne, yaro ne na tsatse mai tarbiyya. To sai da 'yan kwanakin nan ya fara koyon wasu ɗabi'u marasa kyau, wanda ni kuma ba zan iya saka masu ido yana hakan ba. Na damu da shi sosai, don Allah ka taimake ni. Kada ka damu Alhaji, ka kawo min yaron na yi magana da shi gobe, in Allah ya kai mu. Gari na wayewa, attajirin mutumin ya ce wa ɗansa ya shirya zai raka su anguwa. Yaron ya shirya ya bi mahaifin nasa, suka tafi wajen malamin. Ko da isar su, sai malamin ya kira yaron ya ce da shi, Zo mu ɗan taka, mu ɗan yi fira. ko da fitar su, sai malamin ya ja yaron suka tafi wajen lambunsa. Suna cikin tafiya, sai malamin ya ga wata 'yar ƙaramar ciyawa, sai ya ce da yaron, Ɗana, ɗan ciro min waccan ciyawar. Daga nan sai suka ci gaba da tafiya. Can sai suka zo wajen wata 'yar ƙaramar shuka, sai malamin ya ce da yaron, Ɗana, ɗan ciro min waccan shukar. a nan ma sai yaro ya ciro shukar cikin sauƙi ya miƙa wa malamin. Sai malamin da yaron suka ci gaba da tafiya a cikin lambun. Can sai malamin ya ce da yaron, Ɗana, kaga waccan 'yar ƙaramar itaciyar, je ka ciro mini ita. Ɗan karon itaciyar ta ɗan yi wa yaron wahalar cirewa, amma duk da haka ya samu ya ciro ta daga ƙasan ya miƙa wa malamin. Ka yi ƙoƙari sosai ɗana. Ka ga waccan babbar itaciyar, je ka ciro mini ita.
wannan karan yaron ya yi duk iya ƙoƙarinsa har ya gaji, amma ya kasa ko girgiza itaciyar. Da ya ga ƙarfinsa ya ƙare kuma ya kasa ciro da ita, sai ya dawo gun malamin ya ce da shi, ni dai na yi duk iya bakin ƙoƙarina, amma na kasa ciro itaciyar. Halayya ko ɗabi'u marasa kyau kamar ciyawa da itaciya suke. A lokacin da suke sabbi kamar ciyawa, mutum zai iya daina aikata su a cikin sauƙi. Amma in mutum ya bar su suka girma sosai, suka zama kamar waccan babbar itaciyar, to zai yi wahalar gaske mutum ya daina aikata su. Kaga kai da kake yaro za ka iya tashi ka zama babba, amma kana aikata halaye marar kyau domin lokacin ka yi sabo da ba za ka iya dainawa ba. Ka yafe min malam, yanzu na fahimci me yasa babana yake yawan yi min faɗa a duk lokacin da ga ina aikata wata ɗabi'ar marar kyau. Insha Allah daga yau na daina, shi ma zan je na nemi yafiyarsa. Yanzu na fahimce ka Aku, in na ci gaba da cin abinci ina surutu saboda na ga babu wanda zai mun faɗa, ni ma zan iya na girma ina haka na kasa dainawa. Insha Allah na daina daga yau, ba zan sake ina cin abinci ina surutu ba. kyauta sosai Mudi, haka ake son an yi wa mutum nasiha ya dinga ƙoƙarin amfani da ita. Shin ko menene darasin wannan labari? Ku faɗa mana amsoshinku a comment section da ke a ƙasan wannan bidiyo. Mutum na farko da ya nasara zai samu kyautar katin waya ko transfer ta naira 500. Mai bi masa kuma zai samu kyautar katin waya ko transfer ta naira 300.